ce na maulidi ne, ko sabon kuɗi ya samu wallahi sai ya ajiye ce wannan na maulidin annabi ne, kuma maulidin ya zo duka an masa shaida wannan sababbin yake ramawa, sai shekara yana tanadi na ranar haihuwar annabi. To alfaza zai ke faɗa dai ni soyayya ta ga annabi a baggadarwa ce kuma za ta wanzu har bayana. Allah ya masa wannan alfarma. Sannan idan muka ga wannan hadisin a zahiri za mu ga manzo Allah yana ba da labari da gaibu ne. Wani abu da zai faru a baya shi annabi yake ba da labari cewa ni ga shi zan tafi amma waɗansu za su tsoro a bayana ga irin zafin soyayyar da suke wa manzon Allah. Annabi ba da labari da ita. Yana daga cikin al-Imam Al-Fazazi din nan wanda lokacin da ya rasu, sanda Al-Fazazi ya rasu bayan an masa sallah sai makararsa ta kidaukuwa. Akai a ɗauki makarar a kai shi makabarta sai makara ta kici ruwa daga inda take. Wasu ruwaya aka ce sai aka tambayi matarsa ko akwai wani abu da kika sani tsakaninsa da Allah ne? Ta ce ai ba abin da na sani ga mijina illa tsananin begensa ga annabi in zai kwanta bacci. Abin da na sani kullum zai kwanta yana maimaitawa wa inni la'arjuha walau kuntu fi ashi. Allah ina buƙatar ziyarar annabi ko da ina cikin makarata. To kuma yana daga cikin wanda Allah ya jarrabe su ba su samu ziyarar annabi ba. Duk wannan shauƙin bai je ziyarar annabi ba, bai taɓa aikin hajji ba, bai taɓa taka kamarsa a Madina annabi ba. Sai aka jana cewa wallahi ina begen in ɗora goshina a kan turɓayar da manzon Allah ya taka. Wa inni la'arjuha yace uhibbu ila taqbil mawdi'in alihi. Fata na a ce na sumbaci inda annabi ya taka, ni in je in sumbaci ƙasar Madina, umar rigu haddi inda kabri Muhammad, in murzuka fuskata da gemu na a karɓayan da annabi ya taka. To ni bukata ta Allah ya karɓi raina ma ba sai na yi wani abu ba. Iya wannan abin Allah ya mun ni ya gama mun duk abin da zai mun a duniya. Kai kuma ga ka Madina sai hoto kawai. Shi kuma ga so yake kawai ya murzuka goshinsa a turɓayar da annabi ya taka, shikenan a zari ransa bukatarsa ta biya. Amma tsananin wannan shauƙin Allah bai cika burin ya je ziyara annabi ba. To sai mata ta ce ni abin da naji ina faɗa kullun zai kwanta bacci ina so in ziyarci annabi. Allah in baka tsara min ziyarar ba to ko a makarata aka yi. Shikenan kawai tana faɗan wannan shikenan sai wani ya leko yake gaya musu cewa to ai yanzu duk wanda zai kama makarar sai ku raya a zuciyarku ku gaya masa cewa ziyarar abin kaunar ka za a kai ka. Shikenan sai ce za ta bude shi ziyarar manzo Allah ana dagawa shikenan sai makaratar daga. Alfazazi manzo Allah yana bada labari wanda za su buraci kauna ta ko na rana ɗaya ne a ce Allah ya ɗauki ransu. To ga irin sunan sa Alfazazi gashi an gani. Ga ma irin na kusa Imam Yusuf Nabahani. Kai ka san dai ko baka ji ruhin wani yana son annabi ba, in ka ji maganganun Nabahani ka san masoyin annabi ne. In ka ji yaban da yake saƙawa annabi, in ka ga littattafan da yayi akan janabin manzon Allah, kai ka san wannan masoyin annabi ne. Yusuf Nabahani. To ga sunan ba sai an faɗa an lissafa ba. Manzon Allah yana bada labarin waɗanda za su zo a bayansa masu tsananin begensa, za su buraci su ga annabi na rana ɗaya a ce sun asarar uwa da uba da dukiya da duk abin da suka mallaka saboda gurin annabi na rana ɗaya. Irin wannan ya tabbata ma ga Abu Zarrin, ya ce manzo Allah ya gaya masa akwai mutanen da za su buraci ganin annabi na rana ɗaya a rayuwarsu. To akwai wanda su cikarsu da annabin ma Allah baya raba su da manzo Allah. Da za su buɗe ido ba su ga annabin ba sai su ce ma ba sa cikin musulmai. Lauri ta jaba anni rasulullahi sa'atan yace ma adatu nafsi minal muslimina, wanda sun narke a cikin manzon Allah sun tafi wa adnaituhu bizikri fa huwa bihi mai, yace ina ambatan annabin sai in ji cewa kamar ga annabin yana amsawa. Alfanu da kenan wanda suka kare a cikin san annabin, annabi suna faɗin annabin amma suna jin kamar ga annabi yana amsa musu. Alfanu da fil mahabbati kenan. Yace to ina da irin waɗannan mutanen za su bayyana a bayana.
yasa an kaji su busiri sun narke suna faɗin manzan Allah to karnuka ne suke haushi a kansu. Shi ko kare a al'adarsa mutumin kirki yake wa haushi ba mutumin banza ba. In ya ga ka mutumin kirki ka to da nutsuwarka sai bi ka yana taimaka haushi. To daga ana taɓa busiri kare ne yake masa haushi. To bai kamata ka kallo yoyi kare na haushi na banka da shi. Ci gaba da tafiyar ka kyale shi. Sai ga ji da haushin sa ya bari. Yana taɓa busiri ne dan yayi ba annabi. Dan yayi ba manzo Allah. Shi yasa yake taɓa busirin kawai. وتقدم حديث عمر رضي الله kuma alƙali ya ce a jiya hadisin sayyidina Umaru Allah ya kare da gare shi ya gabata وقوله للنبي صلى الله da irin abin da sayyidina Umar yake duban zatin annabi ya gaya wa manzon Allah cewa أنت أحب إلي من نفسي wallahi yanzu kai ne mafi soyuwa a gare ni fiye da ni kaina ashe ana son annabi fiye da kai kuma a gabansa an gaya masa annabi bai ce soyayya ta yi yawa ba bai ce ka rage ba haka ake ba Allah zaka so a'a annabi da yake ya san wannan ita ce tabbas din sai ce shikenan yanzu ka zo gurin da ake nema sai na Umaru وما تقدم عن الصحابة بمثله da ma irin abubuwan da ya gabata ga sahabban manzo Allah a irin wannan tsarin na cewa suna son annabi fiye da kauninsu وعن عمرو بن العاص رضي الله عنه ya zo daga Amru dan Asi Allah ya kare yadda gare shi yace ما كان أحد أحب إلي من رسول الله صلى الله عليه وسلم yace ina rantse muku da Allah ni ban ga abin da nake so kamar annabi ba wanda fa annabi yake gaya ga shiga manzo Allah lokacin da kafin ya musulunta shi Amr bin al-Asi irin mutanen nan ne masu sanin tuggu duk wani tuggu da za'a to da shi ake yi sanda aka shirya manzo Allah sallallahu a Makka aka rufe shi a gidan ɗaya daga cikin sahabbai aka tsare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Shebi Abi Talib din da aka tsare manzo Allah to yana daga cikin wanda suka shirya tuggu yana daga cikin wanda suka shirya tuggu bayan sahabbai sun yi hijira sun tafi wajen Najashi har da shi aka yi zuga aka tafi dan a dawo da sahabban annabi duk wani nau'i na tuggu da za a shirya wa annabi da shi ake yi to ran da Allah ya nufe shi da shiga musulunci da ya zo ya tsaya gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yana jin kunyar ba zai iya haɗa ido da annabi ba yanzu duk abin da ya yi a baya kafin yanzu me matsayinsa sai annabi ta al-islamu ya jibbu ma qablahu sai tun da ka shigo musulunci da abin da kai a baya ya wuce sai sun koyar da kai yana dagowa sai Mahmudu zai ya dora hannu a kirjinsa da ya dago kansa sai ce to ina rantsi muku da Allah a baya kafin zuwa na nan gurin yace ba abin da yake kin hada ido da shi irin annabi yace amma yanzu wallahi ba abin da yake so irin manzon Allah annabi bai ce yayi yawa ka rage ba dan ya zo inda ake so yanzu yana son annabi fiye da kansa ba wani mutum ɗaya da yake a gaba na ba annabi ba to irin wannan soyayya ake so kai wa manzon Allah ka ji ba kawai a gaban ka ba sai na rasulullahi ba وعن عبدة بنت خالد بن معدان daga Abdatu yar Khalid dan Madana Allah ya kare da gare ta tace ما كان خالد يأوي إلى فراشه إلا وهو يذكر من شوقه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم tace mijina zan ba ku labarin yadda yake shi shauƙin da yake da shi na annabi sai ya zo zai kwanta bacci sai in ji kawai yana tuna manzon Allah وإلى أصحابه yana tuno sahabban manzon Allah yana yanzu wane ya tafi yanzu wane ya tafi yanzu wane ya tafi yanzu wane ba zan ƙara ganin sa ba shi da ya ga manzon Allah shi bai ga annabi ba yana daga cikin tabi'ai sai ka to ni ya zan yi ne na sake ganin wane yanzu wane da ya ga manzon Allah ba zan ƙara ganin fuskar sa ba kenan yana ta tunowa ويقول yana cewa هم أصلي وفصلي waɗannan su ne asali na da nake tinƙaho da su su ne dangi na da bana iya rabuwa da su نعم ni waɗannan sahabban manzon Allah su ne abokan tunanina su ne abokan rayuwata yanzu babu wani ni ya zan yi da rayuwata shi shauƙinsa kenan habbaci sai ya ɗauke shi وإليهم يحن قلبي wallahi ni su nake tunani ina tuno manzon Allah ina tuno sahabban annabi ni su zuciyata tara ta da su قال شوقي إليه wallahi shauƙina ya tafi zuwa gare su فعجل ربي قبضي ya ubangiji ka gaggauta karɓar raina dan in haɗu da su mana kaji shi burin mutuwa yake ba dan wani abu ba dan ya haɗu da masoyansa sahabban annabi burin da yake ya mutu
ba wai ba za salama ai ya gaya mana la ya tamanna yanna hadukumul mauta da durrun nazala bihi annabi ce kada ɗayan ku cuta ta kama shi ko wata musiba ta sauka a jikinsa ya rika fatan ina ma ni na mutu na huta annabi ce kar ku yi haka to sai gashi shi kuma yana fatan ya mutu ba dan cuta ko dan wani abu ba a'a dan ya gaggauta haduwa da sahabban manzon Allah kaji shi irin shauƙin da yake wa manzon Allah yana son ya koma ga Allah ne dan ya haɗu da sahabban manzon Allah hatta ya ghalibahu an-nawm tace wallahi Khalidu sai bacci ya dauke shi zan ji ya daina wannan sambatin nasa ki shauƙin da zauƙin da jazbar sai za a kwanta bacci ake tuno annabi da sahabbansa kuma har yayi baccin ba zai daina ambatan annabi a bakin sa ba وروي عن أبي بكر رضي الله عنه kaji su irin shauƙin su ga annabi kenan ce irin buƙatar su ga manzo Allah kai kuma waya ce abokiyar baccinka da kuma da tarbi ne ko wanda suke sa tarbi mai kwas kwas ana yi ana bacci ana kwance ana tunai har bacci ya dauke ka da tarbinka a hannunka wani kuma a hannunsa irin yadda Abu Hurairah yake yana ja har bacci sai ya dauke shi to yanzu kuma waya ce ana ta danna har sai bacci ya zo ka bar data ka abu da kafin da sabu ta kare da kila kuma dama ta 12 ka siya night ko kafin gari ya waye dama ta kare shikenan ba wani abu da ka amora ba wani abu da ka amfana a'a su annabi ne a ransu in za su kwanta bacci to manzon Allah yake halarto zuciyar tasu وروي عن أبي بكر رضي الله عنه أنه قال للنبي an karɓo daga sayyidina Abubakar as-Siddiq Allah ya ƙara yadda gare shi ya faɗa ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama والذي بعثك بالحق la islamu abi talibin kana aqarra li aini min islamihi yace ya rasulullahi na rantse da ubangijin da ya aiko ka da gaske Abu Talibin ya musulunta ya fi min daɗi a zuciyata da a ce shi ya musulunta wai wane ne yani abahu abaka hafata yana nufin babansa lokacin da aka yi fatahu makkata sai na bakar ana hutawa an gama sai ya je gida ya ɗauko babansa Abu Quhafata ya tsufa ga furfura a kansa ta yi jam sai ya to da shi gaban manzo Allah manzo sallama yana ganin sa ya miƙe ta Abubakar yanzu ya zaka fito da dattijan nan ba ka bari ni in gaishe shi yace haba ya rasulullahi wani ai sai dai shi ya zo ya gaishe ka wallahi ya zaka ka sai dai shi ya zo ya rasulullahi Abu Quhafa ya karbi kalma yana murna sai manzo Allah yake sai na Abubakar ta hani'a cewa yanzu gashi babanka ya musulunta ga yarka ta musulunta ga ɗanka ya musulunta ga ka kai a cikin musulunci ga matanka suna musulmi wannan farin ciki ya cika a gare ka Abubakar Siddiq baraka yadda soyayyar tasa take sai Abubakar Siddiq da manzo Allah ya gama masa taniya sai ya ce wallahi Abu Dalibin ya musulunta ya fi min daɗi da a ce Abu Quhafa ne ya musulunta domin na san wa zalika anna islama Abi Talib kana aqarra li ainaika Abu Dalibin ya musulunta sai ka fi jin daɗi a ce babana ne ya musulunta da haka musuluncin babanka ya fi musuluncin babana an gane abin da sai na bakar yi kuwa babansa ya musulunta tabbas zai ji daɗi ko manzon Allah zai ji daɗi amma zai fi jin daɗi tunda babansa ne sai ce to ya rasulullahi mahaifinka Abu Dalibin ya musulunta tabbas zaka ji daɗi ni ma zan ji daɗi amma zaka fi jin daɗi zaka fi ni jin daɗi saboda kanin mahaifinka ne to ni jin daɗinka ya fi jin daɗi na so da ka ce kanin mahaifinka ya musulunta ya fi babana ya musulunta kaji abin da ya gaya wanzu Allah saboda su san annabin shine bukatar su shauƙin annabin da abin da annabin yake so ya fi abin da su suke bukata to Abu Dalibin dama mun faɗa ai daga baya din ya musulunta ونعوا عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه irin wannan yadda ta faru da sayyidina Abubakar din ai ta faru ma ga sayyidina Umar dan Haddabi Allah ya kare da gare shi قال للعباس رضي الله عنه ya gaya wa sayyidina Abbas wan mahaifin annabin shi ma wata rana أن تسلم أحب إلي من أن يسلم الخطاب yace haba ai ka musulunta Abbas wallahi ya fi babana ya musulunta ni tunda annabi zai ji daɗi in ka musulunta
kuma ni ma zan ji daɗi, sannan in babana ya musulunta zan ji daɗi, annabi zai ji daɗi, amma jin daɗin annabi ya fi jin daɗi na. Shi ma wannan ya faɗa masa lokacin da aka yi fatahu Makkatan. shi ma Abbasu ya ɗauko Abu Sufyan kafin ya musulunta a baya a taguwar annabi. Da daddare yayi dare, an tafi ana kwantawa, an hura wuta, sai kawai Abu Sufyan ya je ya nemi Abbasu ammun annabi cewa ya masa garanto ya kawo shi gurin annabi, saboda ya san wallahi in gari ya waye an gama da shi sai dai wani ba shi ba, saboda aka kai shi gurin dan Abdullahi Nabil Malhamati kenan. Su sun san in bala'i ya bala'i annabi ne mafaka, banda mutanen yanzu ko ba ma za ka yi tawassuli da shi ba, wal iyazu billahi. Su ga su ba fa imani, amma sun yadda mafaka tana gurin sayyidina Rasulullahi, shi kadai shine matsira, almalja'ul manazu kenan. Yana tahowa sai na Umar ya ci karo da shi, ya kusa dab da annabi sai ya ci karo da shi, sai ce alhamdulillahi da maƙiyin Allah da annabi, yau ko ni ko kai Abu Sufyan. Sai na ba sai ce ai dan nayi masa wato ainihin na bashi amana, saboda haka ba za a taba shi ba. Umar ya ce yana duba sai na Umar sai ya gansu akan taguwar annabi. To ai magana ta tsare, yanzu zai kashe mutum akan taguwar annabi? Wane shi Umar ba zai iya ba. Kaji Umar ma yana ganin alfarmar taguwar da ta dauki annabi, kai kuma takalmin da ya dauki annabi ba ka ganin alfarmarsa. Sai na Umar ya haƙura ka to wajen annabi, ana sauka sai na Umar ya zara takobi ya ce ku banni in da tsauyansa ya Rasulullahi, domin ai a hazamu shi ya shirya mana ita, Abu Sufyan shi ya jara gamar, Uhud da aka yi shi ya jara gamarta, ban ya Rasulullahi in gama da wannan kan munafikin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai tunda aka bashi amana na bashi, shikenan Umar ko sai mai takobi, ai magana ta tsare. Annabi yayi magana, sai Abbas yake cewa da sayyidina Umar, dan ka ga ba dan bani addinin bane shi yasa kake so a kashe shi? Kaji abin da ya ga sayyidina Umar, dan ka ga ba dan kabilar ku bane ma'ana shi yasa ka damu kake so sai an kashe shi? Kaga zumunci ya motsa kenan. Sai sayyidina Umar ya kalli Abbas ya ce wallahi kai dinnan ka musulunta yafi babana ya musulunta saboda annabi zai farin ciki. Me wata kabila ko dangantaka? An gara mana sai na Umar, kai din da Abu Sufyan ku musulunta ya fi min ni da babana ya musulunta. Shine la'antu muslima, kai ka musulunta ko ku musulunta wallahi ya fi min daɗi a ce babana ne ya musulunta, dan annabi zai farin ciki. Domin musuluncin ku zai fi faranta wa manzon Allah rai, so da aiku shugabanni ne a cikin jama'a, babana kowa ya san shi, so da ni ku musulunta yafi babana ya musulunta. Wa ali bin ishaqa, kaje yadda su suke fifita san annabi ko kaje yadda suke daukar san annabi fiye da san su. Ibn Ishaqa sahibul magazi ya kaito annamra'atan min al-ansar qutila abuha wa akuha wa zawjuha Uhud. Akwai wata mace wadda ake kira Ummu Khalladin. Ummu Khalladin mutuniyar Madina ce. A ranar da Annabi yayi daga Uhud sai aka kashe babanta, aka kashe dan uwanta, aka kashe mijinta da a wannan dagar. Ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi suna tare da manzon Allah, ma'ana sahabbai ne waɗannan guda uku. Dan Allah kafin mu karasa wannan hadisin nata, in mace ce ki hasaso girman uba a ce kin rasa shi, sa a ce ma baki aure ba sai uban ki ya mutu, ya kike jin ɗacin wannan mutuwar uban naki? To ana haka sai aka ce ba ke bace, wata ce wanda ɗan uwanta da yake taimakonta a rayuwa shine babba bayan ubanta, shi ma sai ya mutu. To shikenan an mata aure, tana shiga gidan mijin, shi ma ba jimawa sai mijin kuma ya mutu. Dan Allah ya raɗaɗin wannan abin yake a cikin zuciya. Ko mutuwar uba kawai aka baka da ita sai ka koma ga Allah baka daina jin ɗacin ta ba wallahi. Ina rantse maka da Allah.
tun daga ran da mahaifiyata ta rasu duk wanda ya mun gaisuwa na san shi na rike shi a kwakwalwata kuma wallahi in mutum bai mun ba in mun haɗu da shi wallahi ina jin cewa wannan bai mun gaisuwa uwata ba wallahi azim ina jin wannan abun ni to kaji fa yaya kake jin raɗaɗin mutuwar uwa ko uba ko ɗa ya kake jinta to ita duk wannan ukun a rana ɗaya a lokaci ɗaya a bayan annabi wannan bala'in ya same ta bara mu ji yadda ta sai ta ce ma fa'ala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama aka gaya mata ke babanki ya mutu ta ce ni ba shi nake tambaye ku ba na tambaye ku gaya mun babana to ai dan uwanki ma wane ya mutu ta ce sai me ba shi nake nema ba ce to an gaya miki ma mijinki fa ya rasu ka san in an je yaƙi an dawo su a al'adar larabawa sai mata da 'ya'ya da dangi sai su zo bakin gari kowa yana tarban nasa kamar irin a ce mutum ya dawo daga Saudiya masoyanka sai su je iyakut su yi me su taro ka kana fitowa ka ga ma 'ya'yanka da 'yan uwa da masoya ya kake jin wannan farin cikin a ranka ka dawo daga ziyarar manzon Allah a ce ga jirgin ku ya sauko wani an ce tun yau za ku zo ya tafi tun awa nawa yana jira yake ka zo ya kake ganin fuskokinsu annurinsu a tare da kai ya kake jin wannan to su in an je yaƙi an dawo sai su zo bakin gari kowa yana tarban nasa to ita a tarbar da za ta yi sai ga dokin babanta ga na ɗan uwanta ga na mijinta duk ɗan wuce da su sai dawakan amma ba mahayan an bar su a can ita da su sai a alƙiyama take cewa ni ba ku nake ba shi nake tambaye ku ba ma fa'ala rasulullahi tace wai ina manzan Allah ni shine damuwa ta ina manzan Allah yake qalu khairan sai aka ce da ita yana nan lafiya yadda kike jin kaunan nan tasa yana nan lafiya lau sai manzan Allah ya kawo kai da jini yana zuba a fuskar manzo Allah sai da yayi murmushi har wushiriyar annabi ta fito da ya kalli wannan matar sai da wushiriyar annabi ta fito so da ya ga yadda yake so a so shi gashi tana son sa har annabi yake ce mata da ita inna abaki wa akhaki wa zawjiki qad tarafaqa fil jannati yana kan tago sai ce da babanki da danki da dan uwanki dukkan Allah ya hada su a cikin aljanna yanzu suna cikin abotaka ga sunan ma ga suna ganin su a cikin aljanna Allah ya haɗa su abuta suna cin abinci a kwano guda ta ce ya rasulullahi yanzu gujiri ake aljanna babu ni ta ce me amfanin rayuwa ta ai in je in haɗu da su ya rasulullahi ka ji yadda ake san annabi ka ga yadda ta nuna wa manzo Allah ka ga albishir inda annabi ya mata irin wannan soyayyar ake nema fa qalat sai ta ce arini hatta anzura ilayhi duk da wannan abin da kuka ce min yana nan lafiya ban yadda ba sai na gan shi da ido na ina manzon Allah ina annabin yake falamma ra'atu qalat tana ganin manzon Allah sai wannan baiwar Allah ta ce ummu khalladin kullu musibatin ba'daka jamalun duk wani bala'i in dai kai lafiya kalau kace banza ne ba dai kai ka tsira ba shikenan ya rasulullahi kaje da ake fansar rayuwa ko kaga yadda ake ba Mahmudu zati rayuwa kaga irin yadda ake so a so shi tace komai inda kai lafiya kalau kake ya rasulullahi to ai komai ya wuce shine sai mata wannan albishir din wasu ila ali ibn abi talib radiyallahu anhu an tambayi sayyidina ali dan abi talib shi kuma كيف كان حبكم لرسول الله صلى الله عليه وسلم babban magana alwaya kuke jin san annabi a kirjin nan naku ne da Allah Ali baya mana ya kuke san annabi ne qala sai Ali ya ce kana wallahi ahabba ilayna min amwalina wa auladina wa abaina wa ummahatina wa min al-ma'i al-barid ala al-dhama'i yace na rantse muku da Allah sai da sayyidina Ali ya rantse manzan Allah yadda muke jinsa muke sansa ya fi mana duk abin da muka mallaka walin kana aba'ukum kenan ya fi mana duk abin da muka mallaka
ya fi mana ƴaƴayenmu da iyayenmu maza da iyayenmu mata da duk abin da muka mallaka. Yace kai misalin da zaka gane mun fi son annabi fiye da yadda mai jin ishirwa yake buƙatar ruwa a lokacin tsananin ishirwa. Yanzu da kai azumi a ce ana cikin rana ta take, me kake burin sha? Tsakar ranar nan ka gaji la'asar ta taho, ya kake tsammanin buƙatar ka da ruwa? Sai ce to yadda muke kwaɗayin annabi ya fi kwaɗayin da mai ishirwa yake wa ruwa. Ba za ka iya kwatantawa ba. In ji Aliyu yake faɗa yadda suke da manzan Allah. Ashe dole mu so manzan Allah. Dole ka ji kana ƙauna annabi malam. Amma fa in ba karanta maka a shafa ba za ka samu wannan ƙarfin imanin ba. Ba za su faɗa maka yadda ake so ka so annabi haka ba. Kawai ka so shi ta ce ka bi shi. A'a sai zuciyar ta karɓe shi da gaske. Ta ji tana ƙaunarsa da gaske. Sannan ka cika. وعن زيد بن أسلم زيد بن أسلم الله يقال دا gare shi yace خرج عمر رضي الله عنه ليلة يحرس الناس. Sayyidina Umaru ya fita yana kewaye gari yana gadin mutane da daddare lokacin yana amirul mu'minina. Fara'a misbahan fi baitin, sai ya ga fitila a wani gida a kunne. A ka'ida in za a yi bacci ai kashe fitila ake, saboda manzo sallama ya ce ku kashe fitila saboda makiyar ku ce, shedan na iya zuwa ya haifar muku da gobara, da haka ku kashe fitila in za ku kwanta. To sai ya ga fitilar gida a kunne, ya tabbatar wannan iyalin gidan ba su yi bacci ba. wa idza ajuzun tanfushu sufan wa taqulu, sai yana leƙawa kuwa sai ya ga wata dattijuwa ce tana kada auduga, tana irin kadin nan na auduga da ake yi cikin dare, kuma da take kadawar baraka ji abin da take faɗa. Ala Muhammadin salatul abrar salla alaihi tayyibun al akhyar qad kunta qawaman bukan bil ashar ya laita shi'ri wal manaya adwar hal tajma'anni wa habibi yaddar. Ga waka da take tana kadin irin masu kadi ana waka, take cewa salatul abrari salatin nagartattun bayan Allah ya tabbata ga nagartaccen bawan Allah shine manzon Allah. Tayyibunal akhyar zaɓaɓa tsarkakan zaɓaɓɓun salatai su tabbata ga tsarkakakke tsabtataccen Allah. Ni na tabbatar ma'aikin Allah kai mai tsayuwar dare ne, kuma kana kuka da daddare kana begen ubangijinka har alfijir ya keto, haka ɗabi'arka take ya rasulullahi. Ina ma dai wannan ƙasidar da nake yi, ina ma dai wannan rayuwata hal tajma anni wa habibiyar da akwai ranar da wani gida guda ɗaya zai iya haɗa ni da kai ya rasulullahi. Yanzu ga shi kai wa fati, wani gida ne zai haɗa ni da kai? Kai ta wannan sanin nawa wal manaya aduwar, ga mutuwa tana ta nannaɗe, me zai hana mutuwa ta nannaɗe ni ta je ta haɗa ni da kai a gida guda ɗaya? Kajin mace tsohuwa dattijuwa tana kukan bakin cikin rabanta da annabi, tana fatan ya za ta yi ta ga annabi. Ma'ana yaushe ne za mu haɗu da kai ya Rasulullah? Yaushe gidan rahama zai haɗa ni da kai? Yanzu ga mutuwa tana ta naɗewa ma ni ta ƙi naɗe. Sai na Umar ya ji sana wannan ƙasida. Ta'anin nabiya wannan ƙasidar take yi tana nufin fa manzon Allah. Abba sai na Umar kawai sai ya zauna gaban ta ya fashe da kuka. Ga mace ma ni duk ta ƙara mu. Ita fatan ta ma ta je ta da annabi tana kuka tsakar dare. Sai ya fashe da kuka kawai. Ka ji masu imani sun ga wanda ya ɗaran musu a san annabi. Kalli dai matsayin sayyidina Umaru. Amma halin da ya ga wannan baiwar Allah ta shiga sai ya rikitar da sayyidina Umar kawai. Ashe ana kuka in an yi tozali da masoyin annabi. Ka rungume shi kuna kuka kawai. Ka haɗu da mutum wani kun haɗu da shi a gaban ma'aikin Allah ka ya fashe da kuka. Ya rike hannunka ya fashe da kuka kawai. Ji yake kabar da wanda yake so ya haɗu da shi. Saboda soyayya. Shi yasa da yawa
masoya na Allah in dare yayi sai su kasa bacci. Billahi lazi in tukukin san annabi ya kama ka ba za ka iya bacci ba. Maulana Shubran yana faɗa usajil fihi alwurqa layli wa jirati niyamun wa jafani kal mazanibi magrama salatillahi summa salamu salatul rahina me nake unazzimu durral lafz fi zikr wasfihi wa hasan bi wasfil badr durran munazzama alayhi salatullahi summa salamu محمد مفتاح الفتوات سيدي وخاتم سلك الرسل ختما مقدما عليه سلام الله ثم سلامه irin wannan begen wannan baiwar Allah ne yace duk kowa ya bacci amma ido na yana zubar da hawaye an koma su ba sai na Umar kenan na kasa baccin saboda abin da ya hana ni bacci shine manzon Allah. In ana tuna ka ana hangen ka ana begen ka baccin daukewa yake. To ni ku zo ku ga abin da ya hana ni bacci. In kuna so ku gani ku koma suratul wan najm. Shabra yace za ku ga abin da ya hana ni bacci. Ko je suratul wan najm za ku ga me ya hana Ibrahim bacci yau cikin dare. Ai in mutum yana soyayya baccin daukewa yake. Ka juya ka kasa bacci, ka juya ka kasa bacci, ka juya ka kasa bacci, haka za ka yi ta yi har garin Allah ya waye. Saboda tukukin ya mamaye zuciyar ka kasa zakat saboda soyayya. Sai hawaye ya zuba wallahi za ka samu sassauci a zuciyarka. Yanzu za ka ga da yawa masoya suna yawan kuka. Wannan kukan shine afuwa. Wannan zubar hawayen shine sanyin zuciyar. To kai wuce banka daga zubar da hawaye ga sai na Umar yana kuka dan ya ga wanda ya tafi a cikin manzon Allah. Yaushe banka ka zubar da ma'aikin Allah hawaye. Ka ji an faɗe shi, ka ji hawayen ya tsargo daga cikin zuciyarka. Shine sai faɗo a cikin idanun naka. To ga dai sai na Umar. Tsananin sansa da annabi ya sa shi kuka. Wannan maganar dattijuwar da abin da ya faru da sai na Umar alƙali ya ce akwai tsayi. Kawai na baka kunarin abin da ya faru. Tsakaninta da manzo Allah da kissa sayyidina Umar a cikin ta. وروي أن عبد الله بن عمر An rawaito Abdullahi dan Umar jikan sayyidina dan sayyidina Umar kenan. Kaga wancan sayyidina Umar ne ya fashe da kuka saboda me ya ga wadda take kaunar Annabi. Sai fashe da kuka to ga ɗansa Abdullahi dan Umar. خدرت رجله Wata rana kafarsa ta kumbura. Kumburin da kafa take yi a al'adar Larabawa tana yi musu ciwo sai kafa ta kumbura. فقيل له Sai aka ce da Abdullahi dan Umaru ذكر أحب الناس إليك يذل عنك. aka ce to ai wannan lalurar taka da kake fama da ita in kana so ta warke sai dai ka yi kirawo sunan wanda ka fi ƙauna to kafa za ta fashe. So al'ada su yin irin wannan ciwon ya kama mutum kafarsa ta kumbura magani ɗaya ake yi shine sai ka tsaya ka rufe ido ka kwalla ƙarar kiran sunan wanda kake so inda gaske kana son sa ciwon zai warke. Sai aka sai na Abdullahi dan Umar wannan batun to ga maganin ciwon ka. فصاح يا محمد Yace wayyo ya Rasulullah abin da ya faɗa kenan. Sai na Abdullahi dan Umar yana ɗaya daga cikin wanda suka fi kowa yawan ruwayar hadisi a cikin sabon manzo Allah su biyar. Dole an lissafa shi a ciki. Aka ce kira sunan wanda ka fi so ciwon ka zai warke. Kaga kashi bulgummatin kenan. sallallahu alaihi wasallam. Shikenan sai na Abdullahi dan Umar kawai sai ya kira wa Muhammada wayyo ya Rasulullah. Shikenan sai kafar ta fashe, shikenan ciwon ya warke. Shikenan fa magana ta kare ciwon ya warke. In ji Abdullahi dan Umar shi ta fara a kansa. Ni kuma yanzu abu ya taso min in ki kiran annabi wallahi ba isa ba. Sai na kira sunan manzon Allah. Abu ya taso maka ka kasa kiran sunan annabi saboda za a ce ka zama mushriki. To Abdullahi dan Umar ya fara. Abdullahi dan Umar ya fara da bala'in ya ciyo shi annabi ya kira. ولما احتضر Wannan ita ke cewa istigasa kenan. Al istigasa bi rasulillah. Neman kamun kafa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. ولما احتضر بلال رضي الله عنه Yasa kissar Atabi ko Utubi sananniya ce.
duk malaman sira suna hakaito ta. Wanda ya zo kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fashe wa annabi da kuka, ya ce na zo gurin ka ya rasulullahi ina mai cike da zunubai, na rasa yadda zan yi Allah ya karbe ni. To kuma na ji Allah ya ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Na zo maka da zunubai, sa baki a gafarta mu, Allah ka gafarta mu. Kawai ya juya ya fita. Sai manzo sallama ya tashi wani yana bacci a masallacin, yana bacci, annabi ya tashe shi a gindin kabarin annabi, ya tashe shi ce ilhaqil a'rabiyya fa bashirhu anna Allah qad ghafara lahu. Manzo Allah ya tashe shi daga wace ce isauri, wancan mutumin da ya fita je ka ce Allah ya gafarta masa abin da ya zo nema. Shine balaraban ya dawo ya ce ya khaira man dufinat bil qa'i a'zumuhu fadaba min ibuhun al qa'u wal akamu nafsi fida'un li qabrin anta sakinuhu fihi al afafu wa fihi al judu wal karam. Wannan baitin yana nan a rubuce a kofar shiga ɗakin annabi. Wannan baitukan biyu suna nan a rubuce a kofar shabbakin annabi, kuma a bacci aka ga annabin ya ce aje a gaya masa an gafarta masa, ya ce duk alherin Allah yana cikin kabarin nan naka, duk wani abin da Allah zai raba ya bada daga nan yake fitowa. Su ma mushrikai ne da suka rubuta ta a cikin kabarin annabin, yana nan. Wannan baitukan suna nan a bangon ɗakin annabi, yana nan a rubuce. Ya ce nafsi fidaka, na ba da raina gare ka ya rasulallahi, li kabarin ga ma'abocin wannan kabarin an ta saki ruhu wanda kake cikinsa, na ba da raina saboda ƙasar kabarin ka ya rasulallahi. Duk wata afuwa wa fihi aljudu wal karam, duk wata afuwa, duk wani alherin Allah, duk wani arzikin Allah yana cikin kabarin nan naka. Haka Utumi ya rubuta, haka ya karanta wa manzon Allah, ya yi istigasa, ya nemi taimako da manzon Allah, kuma Allah ya yi. Kisa kana so Allah ya karba addu'a ka kace Allah dan annabi kai mu, shikenan. To Allah yana ganin girman annabi, kuma zai yi saboda annabi, tunda shi yace mu tafi gurinsa mu nema, shi ya kada mu yace ku tafi gurinsa ku nema. Sasa sai mu tafi gurin manzo Allah mu duka mu nema, sai Allah kuma ya mana. Da Imam Malik, Abu Ja'far al-Mansur ya zo wajen Imam Malik Madina, yayi ziyara, sai ya shigo wajen Imam Malik da zai addu'a bayan ganawa da tsawon abin da suka yi, tarihi ne dogo, amma a ƙarshe sai ce ya Imam, zan yi addu'a in kalli alƙibla ko in kalli shabbakin annabi in yi addu'a. Ya tambayi Imam Malik, Imam Malik ya ce kai juya, ai nan alƙibla shine annabi, kalli manzon Allah fa innahu wasilatuka wa wasilatu abika Adam. Ai alƙibla ma nan ce alƙibla, sai shi zaka kalla kai addu'a. Kada an je kaurin annabi za ga nan ake kalla ake addu'ar. Duk abin da za su yi ba wanda zai juya wa annabi baya. Ya zaka juya manzon Allah baya? Ai in aka zo alƙibla ce a baya, annabi ne a gaba. Duk wanda ya je annabi yake kalla ake addu'ar. Qiblatul wujudi kenan. Kaga ya limama zai ce kalli kabarin manzo Allah kai addu'a. Amin. ويروى أن امرأة قالت an rawaito wata mace ta faɗa ga sayyidatina Aisha, to raka zo ta soyayya kuma. ولما احتضر بلال To sayyidina Bilalu, Allah ya kare da gare shi, Bilalul Habashi, shi ma san da yazo zai wafati, نادت امرأته sai matarsa take kuka, وحزنا wayyo bakin ciki na, فقال sai ya dago kai ya kalle ta, ke ni zaki wa kukan bakin ciki yau zaki mun bakin ciki, zan mutu ina bakin gargara ki mun kuka. وطربا Ce ne madalla yau farin cikin Bilalu, غدا alƙal ahibba Muhammadan wa hizba. Ce kai ba bakin ciki zaki ba, ta yani murna, gobe zan haɗu da manzo Allah da abokanai na. Ina murna, ke zaki wani bakin ciki, ni fa murna nake gobe zan haɗu da annabi. Gadan alƙal ahibba Muhammadan wa sahaba. Sayyidina Usmanu daren da za a kashe shi, yace matarsa ta kawo abinci, tana cire buɗe baki, sai ya ce da ita ina, ko sahur ko buɗe baki, sai ce ita ina, ai ni yau ba da ku zan sha ruwa ba,
na yi mafarki annabi ya gayyace ni shan ruwa, yau da annabi zan yi buɗe baki. Daren far za kashe, an kewaye gidansa ya san kashe shi za a yi, sai yake gaya mata wannan azumin ba da ke zan yi buɗe baki ba, da annabi zan yi buɗe baki, na gan shi ya gayyace ni shan ruwa. Kaje da suke son manzo Allah, ga sa'an shimfiɗan mutuwa amma annabin suke kalla, annabin suke ji. Zuciyar ta tafi, ta risina, ta yaukata ga manzan Allah. Ya ce ba bakin ciki zaki ba, murna zaki min, gobe zan haɗu da manzan Allah da abokanai na. Bilalu da Habashi fa, wanda da ya kira sallah duk tsoho da take a Madina sai da ta shine. Bayan wafatin manzan Allah ya ce shi zai ƙara kiran sallah masallacin annabi ba. Wa zai wa kiran sallah? Akai sati an rasa ya za'i. Ya ce shi ba zai iya kiran sallah ba, in ya kira gani ake kamar ga annabi zai fito. Sai tarkata ya tafi ban Madina. Sai wata rana ya daɗe kawai sai mafarki da manzo Allah. In ji Bilalu fa. Manzo Allah ya ce ma hazihil jafwati ya Bilalu. Bilalu wani irin kaurace mun kai haka. Haba Bilalu. Yau sharban da ka zo ka ziyarce ni. Ashe annabi yana so a ziyarce shi. Bilalu daga inda ya farka daga bacci ya ce ban kula da iyalina da abin da na mallaka ba, siddi na ɗauka sai Madina. Bai tsaya ko ina ba sai da ya zo mumbarin annabta. Ya tsaya ya rangada kiran sallah, duk mace da tsofaffi da yara da suke Madina sai da kowa ya fito. Madina aka guna ana kuka, ana cewa hal bu isa rasulullahi saniyan, wai ko annabi da ya dawo ne. Aka shiɗe masu suma masu waye duk ana yi, saboda an ji kiran Bilalu ya tuna musu rayuwar annabi. Haje da suke sa manzo Allah ko ya tuno musu rayuwar annabi, suka fashe aka rika faduwa ana suma ana kuka. To Bilalin nan da zai mutu ga abin da yake faɗa, ba bakin ciki zaki ba, murna zaki taya ni, gobe zan haɗu da annabi da sahabbansa. Allah kai mana haka mu ba. Saura kwana 40 ka mutu, ai sai ka rika gaggawar ta zo ko? Ga ma'aikin Allah yana jiran ka. Allah kai mana wannan baiwa. Ka sa soyayyan nan ta amfane mu a gaban manzon Allah. An rawaito wata mace daga cikin matayen Madina ta zo wajen Nana Aisha, Allah ya kare da gare ta. Ita sanda annabi ya wafati ba ta nan. Duk abin da ya faru a Madina ba a yi da ita ba. Saboda haka labari take ji. To yanzu ga ta zo. Da gaske ne manzo Allah ya wafati? Sanda Nana Aisha manzo Allah sallama ya wafati, tana zaune a cikin ɗakin ta ne, daga ita sai annabi. Daga ita sai manzon Allah. Saboda ai mijinta ne. Da sai na Abubakar ya wafati aka sa shi a cikin ɗakin, shi ma tana zaune a cikin ɗakin, daga ita sai manzon Allah sai na Abubakar, haka take shiga ɗakin ta zauna. Amma randa aka shigo da sayyidina Umar ɗakin, sai na Aisha ta daina shiga ɗakin ba ɗan kwali ba mayafi. Ta ce yanzu ga muharrami wanda ba muharrami na ba kuma ya shigo. Da wannan mijina ne, wannan babana ne, da haka tana iya shiga ɗakin ta zauna ta kwanta har ta shiga babu ɗan kwali. Amma ran da Umar ya shiga, ta ce daga yau ban ƙara shiga ba tare da lullubi ba, ga wanda ba muharrami na ba ya shigo. Kaga take ganin alfarmar Umar bayan ya wafati, ya kake jin yadda suke kallon alfarmar manzon Allah? Kana zaton suna jin annabi irin yadda kai kake ji? Cewa kawai ya mutu? Aisha ba yadda take wa Umar daka ta ji ana yi, ta aika wa makota da ce kai ku daina daka, kuna cutar da manzan Allah. Kar wani ya ƙara yin daka a garin nan, ku koma can baya ku yi daka, dakan ku motsin dakan yana cutar da annaba a ɗakinsa. Ita ba ta ganin sa yayi wafati kamar mutuwar kowa. Aisha ba ta ganin annaba a haka. Ta ne wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kallo na cewa hayyun fi kabarihi, hayyun fi kabarihi, yana ji. To sai wannan baiwar Allah zafin soyayya ta ga annabi ya motso, ta dawo Madina, sai ta wajen Nana Aisha ta ce ikshifili, buɗe min mayafin da kika lullube ɗakin annabi da shi. Sai ku Nana Aisha ta shigar da ita, zo ki gani ki yi addu'a, manzo Allah ya wafaci. Aisha sai ta buɗe mata labulan ɗakin manzo Allah. Wannan baiwa Allah da ta fashe da kuka, yanzu annabi ne anan, da ta fashe da kuka sai ga wata aka ɗauka. In ji Aisha ce ba take faɗa. Ashe ana son annabi yadda rai zai fita ma.
ana ƙaunarsa ƙaunar da za ta fitar da rai daga cikin jiki. Wallahi in kana kallon abin da yake faruwa a raudan manzan Allah ka san cewa da gaske akwai masoya annabi na gaske. Wani in ya zo baya iya fita daga gurin, wani in ya shiga wannan gurin sai dai gawarsa. Nawa aka ɗauki gawarsa a bakin kabarin annabi? Nawa? Kai sannan kake zuwa kake hoto? Ga ka a kabarin manzan Allah, ga wata an buɗe ta rasa yadda za ta ce da ta mutu. Dan Allah masoya annabi ku kula, wannan gurin haɗari ne da shi, haɗari ne da wannan gurin wallahi. A da halitta inda Allah ya halitta babu mai tsarkin wannan gurin, wallahi Ka'aba bata kai nan gurin tsarki ba, wallahi Ka'aba bata kai shi tsarki ba. Annabi Muhammadu ne a gurin ba, zatin jikin annabi ne a gurin. Mahmudu zati ne a zaune a gurin, a kwance a gurin. Ta fashe da kuka sai da ta mutu, sai ga wata aka ɗauka a gurin. La hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah. Wannan ya suke, me suke ji ne? Me suke ji dan Allah? Ya suke, wani irin so suke wa manzo Allah ne? Kaga shine al-hubbul aqali al-ikhtiyari, hubbul aqali al-ikhtiyari. Kana sana ka zaɓi mutuwarka akan annabi. Sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala